kallon mu tare da sauraron mu barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Cycle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an dora. Ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta ci gaba da amfani da hanyoyin sulhu don mai da tsarin mulkin demokradiyya a ƙasar Nijar. Amma kuma za ta shirya rundunar soji don amfani da su idan dalilin yin haka ya taso. Baya ga takunkumi daban-daban da ta shimfiɗa kan hulɗar ƙasashen ECOWAS da ƙasar Nijar. Wannan takunkumi dai zai shafi duk wani mahaluki ne da ke kawo barazanar ƙoƙarin da ƙungiyar take yi na dawo da shugaba Muhammad Bazoum. Dr. Faruk Bibi Faruk ƙwararre ne a harkar siyasar ƙasa da ƙasa kuma malami ne a Jami'ar Abuja. Ya yi bayani cewa wannan zai iya zama saboda watakila ana son a ci gaba da tursasa su, ana matsa musu duk da ana maganar neman mafita ta sulhu a ciki, saboda ita ECOWAS din watakila ba tunaninta bane ko kuma su Bola Tinubu ba tunaninsu bane su yadda ko da wasa wannan juyin mulki ya tabbata a yanda ya taho. Shi yasa zaki ga sun ce za su ci gaba da yin amfani da diplomasiya, za su ci gaba da tirsasa musu ta hanyar tattalin arziki da sa takunkumi kala-kala, sannan za kuma su iya ci gaba da matsa musu ta hanyoyin neman sa bakin wasu kasashen da wasu kungiyoyin, sannan kuma duk da haka za su shirya idan ta kama sojojinsu na ko ta kwana ko kuma za su iya sa baki akan wannan magana, wato sojojin ECOWAS na ko ta kwana. Gaskiyan magana idan aka bincika babu wasu sojoji a ajiye na ko ta kwana da ECOWAS take da shi da za ta iya wannan aiki da take tunani. Ko yaya shugaban kungiyar sanatocin Arewa a majalisar dattawa Abdul Ningi ke kallon wannan mataki da kungiyar ECOWAS ta ɗauka? Ga abin da yake cewa. A wannan lokaci mu kanmu Najeriya rashin tsaro ya addabe mu. Muna kukan kan cewa ba mu da yawan sojoji da polis da za su tsare rayukan mu ma balantana kuma mu fada wani yaƙi da wata ƙasa. Idan aka yi la'akari da kan cewa ita Nijar din yanzu ta samu goyon bayan Burkina Faso da Mali har ma da Rasha. To wannan abin tsaro ne kwarai da gaske. Kuma na biyu mun yi la'akari da kan cewa wannan damuna ake ciki. Dan a wannan yanayi aka fara kai farmaki. To ki tabbatar mutanen Sokoto, Katsina, Jigawa har ma da Oyo za su rasa wurin zama. To idan sun rasa wurin zama din nan wani irin tunani aka yi na muhallin mutane da za su bar gidajensu 'yan Najeriya, wani irin tunanin muhalli aka yi na su kansu 'yan Nijar wanda muke makwata da su. To sai dai ga ɗaya cikin masu bibiya da nazari kan harkokin ƙasashen waje, Ali M. Ali ya yi tsokaci cewa shi kansa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janye maganan nan cewa ba za a nuna ƙarfin soji a wannan, an janye wannan maganar. Abu kuma nan biyu da mutane ba su fahimta ba shine cewa shi shugaba Bola Tinubu ana ganin shine shugaban wannan kungiya ta tattalin arzikin Afirka ta yamma. To a matsayinsa ne yake faɗa da yawunsu, su suka yanke shawarar cewa hamɓarar da mulkin da aka yi na Bazoum aka ba waɗannan sojoji tsiraru wa'adi, ba Bola Tinubu bane, shi matsayinsa ne na jagora. To kuma abu ne in ka duba tsakanin Najeriya da Nijar kusan hanta da jini ne ba ka raba su, musamman arewacin Najeriya da Nijar kusan dunkulalliyar ƙasa suke da can kafin turawan mulkin mallaka su zo, sai aka samu bambancin reno, wannan na Faranshi wannan na turawan Ingilishi. Duk da waɗannan matakai da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka bai hana jagororin juyin mulkin Nijar naɗa sabuwar gwamnatin wucin gadi ba, domin Mahammane Rufa'i Kawali wanda aka ambata a matsayin sakataren gwamnati ya naɗa ministoci 21 ba tare da bayyana wasu shirye-shiryen gwamnati ba. Kallon mu tare da sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Cycle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.